Waliya wacce ake nutsuwa gabanta ce ke kamarin nisa, karki yo nisa tsaya da ni. Kamar da wasa so gashi a zuciya na ki ya gama girma, ina tunanin in ba ki gare ni to yanzu zan shafa ma. Matso ki zauna da mata karki yarda ni ya mai girma, sarauniya ce ke matan duniya kanki sun baza koma. Suna buƙatar su raba ni da ke na ce a san ba dama, domin da ke ne ɗaya na saba akan san kina zama kurma. Komai idan ya kama zan yi shi ne kanki babu nadama, a zuciyata na yarda da ke ki bani dama in dama. A rayuwa babbar kyauta da za a ma ai maka kauna, ni ba yau labari na kauna ke zan baiwa. Akan ki nake tsari na muje zuwa ke ce bebe na, kan na faɗa kika yi mini gauna ke na gani rijalin zamina. Babu fushi a cikin tsari na, zo na faɗa miki dusiri na. Zo zauna nan gefe na, ki mun maganin ciwo na, samun ki cikon burina, zane miki karshen gauna. A baki da tamka a cikin raina na lura, ke kin zamto allura ta cikin ruwa ni kika tsira. Na gano yau samun kishi ne hawa na tudun mun tsira, ga agwagi suna ta wanka a cikin ruwa domin na ce zancen da nake kan kauna a gare ki kawai hujja ce. Tafiya nake sai na tsaya cak na jiyo sautin muryarki, fa suna cewa majnuni don Allah kar ki guje ni. Dukin cike mizani na kika zo a cikin karni na, daga rai kika yi mini barna, gonar ki na zo da irina, ke ce dai lissafi na. In aka ce miki yar baiwa wannan ba ƙarya ne ba, in aka ce miki kyakkyawa shi ma ba ƙarya ne ba. Waɗansu su ce miki san kowa, ni ba zan yi musun haka ba, domin ke kin je makura ba za a taɓa ki na kyale ba. Wanda ya so ki mu zauna lau, wanda ya ƙi ki na mai kwaba, ba kuma wai komai ne ba ake faɗa ba sirri ba. Ko da ban ce ufan ba, ba za ka ganni ka raina ba, ba me yi mana komai mu inda har ba Allah ba. Inda har alkhairi kai ba za ka girbe shari ba, wajen da ba so ko kauna ba za ka ga su khalifa ba.